An fafata wasa tsakanin Atletico Bilbao da Osasuna an yi kunnen doki wato 2-2 kenan. Nasarar Real Madrid a gasar La Liga ta bana da ta buga wasa kusan 29 ba tare da losing ba. Dan wasa Luka Modric da Arda Güler da Brahim Diaz sun yi matukar nuna kokari a wasan yau, inda Brahim Diaz ya ci kwallo 2 da assist 1. Arda Güler ya ci kwallo guda, Prangashi ya ci kwallo guda da assist 1 wato taimako kenan. Inda suka ci Granada da ci 4 da nema a gidan Granada a gasar La Liga a yau. Ita ma Granada ta yi wa Real Madrid maraba da winning din wannan kofi na La Liga. Keylor Navas ya shirya barin PSG free transfer a ƙarshen kakar bana. Carlo Ancelotti zai yi murnar shan sigari a ranar da za su yi murnar daga La Liga a wasan da za su fafata su da Alaves a Santiago Bernabeu. Real Madrid na neman ɗaukar Champions League na 15 jimilla a tarihinta.